ya bada wata kissa. Yace akwai wani mai arziki a Riyadh aka yi shi. Yana da kuɗi, yana da arziki, amma baya ci baya sha. Yana da gidajen haya, yana da hotel, yana da kamfaninnuka, amma akwai tara kuɗi, kullun cikin tara kuɗi yake. Ba ci ba sha. Kuma duk inda yake haya da kansa yake zuwa ya karbo kuɗin. Da wata tsohuwar motarsa. Sannan ana cin nama ne a gidansa so ɗaya a shekara. Duk shekara zai sai rago ɗaya a yanka a ci nama. Ragowan kuwa sai dai ayi hakuri. To ran nan ya tafi karbo kuɗin hayarsa wani gari. Sai dare ya masa, mota kuma ga ta tsohuwa ce dama ta mutu. Sai ya shiga wani masallaci zai salla. Bayan an yi salla sai aka ce ana gaya ta kucin abinci a gidan Alhaji Wane. Shi ma da ya ga banza ta, ka san yaji bas. Yaji banza ta faɗi shi ba sai ya bugayya. Aka tafi da shi gidan Alhaji nan cin abinci. A'a, yaga an fito da kaji, zabi, naman, kowane irin nama. Kun san dai Laraba da suke bajinta. Ka ga raƙumi an taho da shi, gashi an kafe shi. Ga rago an kafe shi. Kaji ko ga su nan da jaja wannan ta zama ko ina akwai ta. Yaga ana ta cin abinci. Yayi mamaki shi da baya bayarwa. Wannan wani irin mai arziki ne yake almubazzaranci haka. Bayan an gama cin kuɗi, an gama cin abinci, an gama nashewa. Shi kuma mai kuɗin sai ya zo bakin kofa ya tsaya, duk wanda zai fita kuma sai ya saki kirgowa sai ya bashi. Duk wanda zai fita sai ya saki kirgo kuɗi ya bashi. Shi ma zai fita aka kirgo kuɗi aka bashi. Sai mamaki ce, kai ina ka samu kuɗi haka kake tafaca ka? To bai san shi ba, shi ma bai san shi ba. Sai ce, ni da ka gani nan Allah ya bani lafiyar jiki, ya bani ƙarfi, kuma ya bani kirki, amma bani da kuɗi. To idan na ji wani mai arziki da baya cin kuɗinsa ya mutu, to sai in ji an aure matarsa. Ya ce yanzu irin waɗannan guda uku nake da su. To kuɗin matan ne suke bani muke ta wannan facakar da su. Ya ce yanzu akwai wani mai arziki da yake Riyadh. Sunansa kaza, sai ya ji an faɗi sunansa. Ya ce shi nake jira ya mutu. Idan na aure matarsa sai a ɗebo kuɗin a haɗa min sai in ci gaba da facaka. Yan shiru ya fita. Ai yana zuwa gida, Allah yake gari ya waye. Gari na wayewa sai ya ce a ji a siyo raƙumi a yanka. Mata suka ce, ah, me ya samu Alhaji yau? Dare ɗaya ya gyaru. Kai a je a siyo musu, kai wani dama ba ka da kaza, zo ka siyo ma, kai a gyara can, a rushe can, a siyo kaza. Mata suka yi ta mamaki da yaran gida. Aka ce, ah, me ya faru ga Alhaji ya gyaru rana ɗaya? Ya dinga kyauta, ya dinga alheri. Sai ɗaya daga cikin matarsu ɗin ta tambaye shi.